amma amin kuma yana ta niyyar siya amma na kasa ba. na sabo gwaggo fa abokina amini na wanda muka taso tare ranar 7 na rasuwar mahaifiyata iyalinsa ta samu karuwa na kuma balarabiya sai mai da sunan gwaggo Aisha. Dariya mutum ta ji mai kafa da yana yi. ba Oscar Zo mana ba. A gani ba ya san da dama. Wanda ya gashi ko? Dama Ya mahaifin nata. Kuma kowa ya san amini na ne. Alhamdulillah. Kayi gurbi. Wajen gudu ne na zuwa nan. So gaban Tana ta bacci. Dariya ta yi. ya Allah Tana bacci tana dariya.